wai idan kana zaune da mutane ba don Allah suke zaune da kai ba don abin hannunka ne. A to shi ne normal dama. Shi kenan kowa ba zai zauna da kai ba sai don Allah? Ai wani rayuwar kan nan ne hanyar abincinsa, sau da ka zai zo ne domin ya ci abinci. Malam Muhammad haka abin yake, Malam Sagir haka abin yake. Shi ne normal. A kai yanzu duk inda kake zirga-zirgar nan don Allah kai kake zuwa wannan wuraren ba neman abincinka ba ne, saboda ka wanda zai samu abinka shi ma sai ya zo. Abinda zai yi na cin amana shine ya ci kafanka, amma don ya zo neman abincinsa ba laifi yayi ba. To sai a ce ran da baka da shi a ranar duk rasu watse mana. Allah ji isa wannan maganan ya yi tasiri akan mutanenmu da yawa, ya yi tasiri akan mawadatanmu da yawa. Kai yanzu duk jama'an da suke tare a kamfanin kan nan shi kenan ba neman abinci suka zo yi ba. Ai wani alhaji yadda yake zuwa gunka babban sama baya zuwa wajen babban haka, ba don yana samun abincinsa bane a wajen. Toran da ba zai samu abinci ba shi kenan sai ya ci gaba da zuwa. Haka ne man Sagir, ka ɗauki misali kamar gidaje ne a cikin anguwa da almajirai suke zuwa bara. Duk gidan da suka je inda a basu abinci sai kaga suna taruwa a kofar gidan. Toran da mai gidan bayi da hali shi ma hannu baka hannu kware sai su zo gidan. To dama sai a ce su ba dan Allah suke zuwa gidan ba. Haka ne. Saboda haka duk inda abincinka yake, Alhaji Isa haka ne, in kaga mutum ya rike gona da kyau tana ba shi amfani ne. Idan maceciya ne sai ya sake, in mota ce haka da a rike, in mata ce inda za ka samu amfani kake so ka lura duk abin da za ka rike, kai ma wani na samu amfani a kunka sai rike ka gangan. Haka ne, tsoron da gonan kuma ta mutu kai ma sake ta za ka yi, shi ma ran da babu shi kenan ku yi ban kwana an haɗu a hanya a gaisa. Amma cewa wai ba don Allah yake zaune da kai ba. Haka ne, yanzu duk zirga-zirgan kan na Malam Muhammad inda kake kai, ai inda kake samun abincinka ne, inda kake samun abincinka ne, wannan shine. Saboda haka idan wani waje ne da shi ma zai samu bukatarsa ya je, to ba za a ce wai ba don Allah yake zaune da kai ba. In dai hanyar abincinsa ne a wajenka sai ya zo, ran da kuma hanyar abincin babu sai ya tafi, kai dai kar ya cutar da kai. Haka abun yake. Saboda haka duk wanda ya zo ka taimake shi, ka taimake shi. In babu Allah ya ce fa kullahum qawlan maysura, ka ce Allah ya bada sa'a, ba magana ya kare ba. Allah ya bada lada. To haka ne, Allah ya sa mu dace. Fa subhanaka.